To amma a wurin ambasada Mansur Haruna Dandago da ke zaman babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigo da kira ga jagororin jam'iyyarsu ta APC da cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Ina kira da jagororinmu na jihar Kano musamman mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki da shugabanninmu na jihar Kano na jam'iyya da sauran dukkanin al'ummar jihar Kano. Wannan fargajaji da bige da son zuciya, ina tabbatar maka wannan zanga-zanga da suka yi a garin Abuja wai embassy ta kasar Ingila ce ko ta America, wannan zance ne ko takarda ba su taɓa ita sun karanta a wannan guri ba, sun yi taron shan shayi ko sun yi taron wanda bai da amfani ga al'umma. Ina tabbatar maka mu ma al'ummar jihar Kano, yan jihar Kano, yan jam'iyyar APC, mu ma mun iya kowane irin kilaroro mu je Abuja mu daga takarda, mu in sun yi da baki ba za su iya takarda ba, mu dauko takarda mu karanta mu gaya wa mutane su kira na abubuwan da ya faru a kotu, na abubuwan da ya faru a gurin zabe da duk abin da ba su iya faɗa na gaskiya ba, mu fito mu faɗi gaskiya domin akan gaskiya muke. Mu al'ummar jihar Kano suke goyon baya, suke kauna. Duk wannan zanga-zangar da suke ta jihar Kano suna yin zanga-zanga ne ba dan ko ba, to matasa sun ki yarda da su, yan kasuwa sun ce babu su. Ina tabbatar maka duk wannan abin da za su yi tafiya ce sai sun tafi. To al'ummar jihar Kano ba sa kaunar su, ba sa kishin su. Mu abin da muke cewa shine tunda mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabu Sani mai rage ce mu haɗa kan al'umma, mu ci gaba da addu'o'i. To muna kira ga al'umma yan jihar Kano duk kafatanin mu fito mu gaya wa Allah, mu ci gaba da addu'a, yi mana ci gaba da addu'o'in nan da ake su ne mafita. Amma wannan zanga-zanga ba ta da alkhairi, ba za ta kawo gyara da ci gaba. Mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabu ya ce in gaya al'ummar jihar Kano kawai mu addu'a, mu roki Allah ya ba Gawuna nasara. Mai girma Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq abin da ya faɗa kenan, ya ce mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da goyawa da Nasiru Yusuf Gawuna baya. Abin da ake na addu'a ana ganin sa. Alhaji Najib Nawab ya faɗa, ya ce mu gaya wa al'ummar jihar Kano ku ci gaba da addu'a. Duk wani jagora na tsarin nan ko shugaba zaka ji ya ce ayi addu'a. Alhaji Mustapha Aliyu ya kasai abin da ya faɗa kenan a can Abuja ma da ya tafi kokarin dakile wannan tsarin yake. To Alhaji Mustapha Aliyu ya kasai abin da kake da Nasiru Yusuf Gawuna yana gode ma, kuma na tabbatar maka kasuwar kantin kwari kai suke goyon baya, kai suke wa addu'a, kai suke wa fatan alheri. Alhaji Mustapha Aliyu ya kasai gode wa Allah, al'umma suna kaunarka saboda mu'amalarka da zumuncinka da alkhairinka kai da Alhaji Najib Nawab. Ambasada Mansur Haruna Dandago kenan babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.